Zoma zona, zoma sapa, zoma zona, zoma sapa, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Zainab. Na'am. Da wai ina son magana da ke. Yalla bai gani. Ah. Tashi daga nan. A nan nake so ki zauna. Zainab. Wata magana nake so ni da ke. Wani mutum ne ya aure. Amma kuma tun da ya aure bai san dadin auren ba. Shi dai wannan mutum a zahiri dai yayi aure. Amma kuma a batin ba shi da mata. Sannan kuma shi mutumin yana da tsananin hakuri da matar da ya aure da kuma iyayenta. Amma kuma har sai da aka kai matakin da hakurinsa ya fara karewa. Zainab, wata shawara zaki ba wannan mutumin idan kin gansa? Zainab, ke nake saurare? Illa bai a gani na, to me zai hana kawai ya kara aure? Matsalar shi ne, shi wannan mutumin baya so ya batawa wannan matar tasa kwata-kwata. Ba ma ita ba, har da iyayenta. Domin a halin yanzu, zancen da nake miki, ila ce ma matar ba ta kasar gaba ɗaya. Shin kina ganin ya dace su dawo su tarar da yayi aure? Ya yi wa execution? To ai yalla bai, ni a ganina, abin da suka yi shine bai dace ba. Amma yi mata kishiya, shine ya dace. Wataƙila idan ta dawo ta tarar da an mata kishiya, za ta sauya halayenta. Ashe dai ba girki kawai kika iya ba. Har da tunani mai zurfi. A yalla bai, kawai dai na yi karambani ne. Ban yi tunanin shawarar da na yi bayar za ta yi kama da hankali ba. Ƙwarai wannan shawarar taki ta yi. Kuma za a iya amfani da wannan shawarar taki a ko'ina. Yalla bai. Ban gane za ka yi amfani da ita ba. Ai wannan mutumin da nake faɗa magana a kansa. Ba kowa ba ne face ni. Kuma wannan shawarar da kika bani ba kowa kika bawa ba. Ni kika bawa. Yalla bai. Ki adana yawan bakinki. Zai iya yin amfani gaba. Wataƙila zan iya tambaye ki wata shawara a nan gaba. Zoma zona, zoma sapa, zoma zona, zoma sapa, zoma zona.
Mustapha. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. My heart can hear my city, I was a Lalari duk wanda ya ganka ya san kana cikin bacin rai hankalinka ba kwance yake ba amma an tambaye ka sai ka ce ba komai in nake nan ai gaskiya na fada yanzu haka wannan damuwar taka ba ta rasa nasaba da matsalan matarka amma baka so a fada saboda baka son ta yi laifi ba haka bane inna to menene to kusan haka din ne ma dai an zo wajen ai na san duk wannan nukunukun naka wallahi ba zai wuce akan ta ba ai da manta yaro kyau take ba ta karko saboda kuma kowa ya sai rariya san za ta zuba ruwa saboda kai zuka ya mun me yake faruwa wallahi inna ban taba tunanin aure na da Nadia zai zama mun damuwa ba yanzu a ce ni da matata inna amma in sa ta ido na ma ya gagara kamar yaya menene yake faruwa ina ta tafi to garin su ta je ko ina ko ta rigima kuka yi da ita me ya hada ku da ita ai inna abin ya wuce haka san ba ta zama a gida tunda aka yi auren nan to yanzu ma abin ya wuce haka kasar ma ta bari gaba daya ita da mahaifanta ija yanzu kai dan ladi daga yin auren ku da yarinyar nan har ka bata ta tsallake ta tafi wata kasar to ai inna ba da izini na ta tafi ba to da izinin wa ta tafi da izinin mahaifanta tashin hankali dan ladi lalle kana cikin matsala to amma ai kai ka siya da kudin ka tunda anan mahaifinka sai da ya tambaye ka yarinyar nan tana da tarbiyya kace ba ta da matsala ko ba haka aka yi ba eh ka ga ya mun mana anan haka ka fada kace yarinyar nan tana da tarbiyya ko ba haka ka fada ba ani ne yanzu bana so a dinga dawo da abin da ya riga ya wuce kuskure ne na riga na yi shi yanzu mafita kawai nake nema to ai da mun shi da mun shi zaman aure ai dan hakuri ne kuma kowa da ka gani a rayuwar nan to akwai matsala a cikin gidansa kowa da irin tashi matsalar abinda zan ga maka sai dai in ce da kai ka ƙara yin hakuri ka san kuma duk hanyar da zaka bi ka gyara matsalar gidanka kawai shine to ai ni inna har na fara tunanin sauke mata dama aure ne hada mu kuma kin ga sai a raba kin ga shikenan kowa sai ya huta kai subhanallahi kada in sake jin ka ka ambaci zancen sakin nan ka ji na gaya maka wannan ba ita ce tarbiyyar da muka baka ba kuma ko ina kowa hakuri yake hatta ni da mahaifinka nan hakuri muke kuma mu ba a aure a zuri'an mu a ce an yi saki kuma yanzu ba za a fara akan ka ba wallahi inna kwata-kwata ni bana jin dadin auren nan wannan yarinya fa ba ma ta san menene aure ba ta dauki aure kamar irin kuna kunan da take kalla a cikin talabijin to a fardinka a hirdinka ina gaya maka ka in sake jin kafirta irin wannan kalmar shi sake mummunan abu ne ba san shi ake yi ba ka gane ko kana kallo a gidan nan kannanka duka susu biyan duk wanda yazo ya kawo mana wani korafi ko wata matsala a gidan shi hakuri muke ba su mu ce su koma gidajen mazajen su yi hakuri su je su zauna to haka zai shi zaman aure yake dan hakuri ne hakuri ake yi hatta nan ni da mahaifinka hakuri muke yi zaman aure ne haka ne to amma inna ke ma na ga farin yan nan
ba kwanta miki ta are ba. To idan bata kwanta min are ba ma, ai an riga an yi aure da ita. Kuma sai an ce a je a sake ta? To ni yanzu ya na iya. Tunda matarka ce, yanzu dai abu ɗaya ne ya rage maka. Kawai ka samu mafita. Wannan damuwar da kake yi ba na san ta, kuma ba na san riga ganin ka a cikin ta. To inna. Bayan haka akwai wata magana da muka yanke ni da Idi. Allah ya sa alkhairi ne. Mun zo ne da Idi. Mun tattauna akan wannan matsala. Da ƙarshe dai ya bani shawara akan in ƙara aure. Zauna. Saboda ya ce min wannan auren da zan yi shine zai magance min wannan matsala. Sannan kuma shine mafitata. To, hakan yafi. Duk da dai cewa baka dade da yin auren nan ba. Mutane za su ji ka ƙara yin aure. To, hakan shi ma ba dadi ne da shi ba. Amma kuma shine mafitar. Wataƙila idan kai auren ita baturiyar ta gyara idan aka hada ta da bahaushiya. Haka ne. To yanzu dan ladi kana da wacce kake so ka aura? To. A gaskiya dai inna babu. Sai dai ko ta bangaren ki ko zaki bincika mu. To ai wannan ba matsala bace ba. Tunda naga kai mai ra'ayin ƴan boko ne. To zan yi bincika maka gidan Alhaji Wada. Sai a bincika maka. Ah inna. Ani yanzu bana son wata yabo. Ni sunan ma bana so in ƙaraji. Ni yanzu inna. Ni mutum ne kirki nake so. Mai ilimin Muhammadiya. Shikenan. Ba damuwa. Ba matsala kakka da mun zan cinkita maka. Kakka ji komai. To shikenan inna. Ani idan kika mun haka inna. Ni kin mun komai. Alhamdulillah. Kalkalin da Adam banza shi kwarin zaki na Allah ne bana kowa ba da na jin kanka wata rana ba kai ne ba zama zauna rayuwar nan ba tabbas karki mamaki wallahi Fatima duk lokacin da nazo na fara cin abincin nan nake girgin nake bana bambance santa nake yi koko me nake yi wallahi ala amma dai in ga sa abincin nan nake da kika dafa a gabana bana sanin ma na koshi kai mala to ko dai yanzu dan ko fulo maka waigi Allah karki jo karki ji zancan wasa ko yaushe na sa girkin nan nake a gaba sai in gani naje ne yafi dadi koko ne wani yafi dadi kai malan nawa wato idan Allah Ubangiji ya hada ka da mace ta gari kamar ke din nan Fatima to. To Allah ya gama wa mutum arzikin duniya da na lahira. Malam. Na? Ni ba faɗa maka yanda muka yi da yaron nan ba yau. Ikon Allah to me ya faru? Dan ladin fa. Dan ladin fa. Baka sani ba malam. Ai da kansa ya zo yau cikin gidan nan ya bude min cikin sa da kansa. To. Ikon Allah. Ya akai Malam ka san matan nan ashe yaron nan kwata kwata ba dadin zama da yake yake da yarinyar nan ba zaman hakuri kawai yake yi da ita dan kusun uwa ya ga ya masa barna gaba take yanzu haka zancin da nake maka malam yarinyar nan ba ta kasar nan matar tashi iyayenta sun zo sun dauke ta sun tafi da ita can turai shi kwata kwata ma ba ga ya mai ba haka ake wannan zaman auren subhanallahi lamari ya lalace Su ma iyayen su zama kamar irkenan ko? To ai da mu haka rayuwar duniya take haka lamarin yake. Kala iyayen, kala iyar. To, kala iyar kala iyayenta. To yanzu kina lafiya. Lallai da kallon mu kenan ya biyo. Malam, ai ka san kowa da gida ana fidda zakka. To dan ladi shine zakkar gidan nan. Iko sai Allah. To, Allah sarki. Kai, ai kai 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 kai. To alhamdulillah. Ni dai gaskiya bazan boye miki ba. Allah na jadin wannan lamari da ya faru haka. Ko Allah zai sa zai hankali. Ai malam har yayi ma. To ai yayi. Ai yanzu haka zancin da nake maka. Aure yake so ya ƙara. To wata yar bokon kuma yake son zai sake aurowa? A'a, ni yanzu ya ce mai ilimin Muhammadiya yake nema. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To Allah ya taimaka. Yawwa. To
sai dai ai masa fatan alheri. Amma kin san matan yanzu ba kasafai ake musu kishi a zaman lafiya ba. Amma kuma dai yayi farar da bara. Tunda Allah Ubangiji ya sa yanzu ba ma yar boko yace a nemo masa ba. Addu'a malam, insha Allah za a ci gaba da yinta. Da man ana yi. Kuma da dindadawa ma yace da ni in bincika in saman masa yarinya yar hankali yar mutunci yar gidan manya mai tarbiya ni da kaina. To sai ki kokalta ko sa a samu ai dacen abu. To amma dai kin san fashi lamarin aure ba kasafai ake yake san irin wannan abun ba. To kai yanzu malam menene shawararka? To shawara daya ne ita ce ki tabbatar wanda zaki samu masa zaki binciko yarinya ki nemi mai nutsuwa mai hankali tagari mai ilimi domin kin san shi aure irin wannan yana da san matsi ba. Gaskiya ne malam. Insha Allah kuma zan yi iya kokari na. To alhamdulillah. Allah yadda ba za a samu matsala. Allah sa a dace. Amin. Allah sa a dace. Na Allah ne bana kowa ba. Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba. Zama zauna rayuwar nan ba tabbas ba. Alo? Ewa, Dalladi. Kana ina ne? To wallahi albishirinka. Na gano maka mata aure wallahi. Da gani tana da tarbiyyar yarinyar. Yau to shikenan. To an ji ba? To ba damuwa. Zainab! Zainab! Na'am! Yalla bai sani da zuwa. Yawwa. An dawo lafiya? Tashi a kalau. Da Allah je ki kawo min abinci na, dan wallahi ji nake kamar na ci babu. To shikenan Yalla bai. Salam.
Zainab. Dawo ki zauna mana. Kike a hira. Ki zuba abincin mu ne ke maki ci. A Allah bai, na ci na watan dazun. Okay, to yayi kyau. Ni ko zai in tambaye ki mana. Ina jin ka. Dan Allah, wace makaranta kike gama? Sa'adatu ne. Kice gidan biki kika gama? A'a. Yalla bai ai ba makarantar mu ce gidan biki ba. To wace ce gidan bikin kenan? FCE. To. Wani program kike a makarantar? Home economics. Yayi kyau. Yalla bai. To bari na barka ka ci abincin. Kar ka kware. Daman na so gaya maka tun farko. Cewa ne. Daman malamin mu ya taba faɗa min cewa ba kyau ana cin abinci ana magana. To shikenan. Dawo ki zauna. Na fasa cin abincin. Idan mun gama hira, sai na ci abincin. Ah, yalla bai. Ba cewa kai yunwa kake ji ba. Ke dai kawai ki zauna. Na makoshi yanzu bana jin yunwa.